ABJ on the beat. Sako na zuciyata na zo domin na furta, zan baki rayuwata kin ji masoyiyata. Sako na zuciyata na zo domin na furta, zan baki rayuwata kin ji masoyiyata. Idan ki zo gare ni farin ciki a raina, ki bani zantuka ni je wanda fulle murna. Indai kina gare ni zan baki rayuwata, kar ki bar batuna Asiya ki zo mu zanta. Tilas na zo gurin da za ki bani sako, domin a yanzu gunki na zamo da bako. Nike nake maso zan yi rawa na zanko, har ta kai ga an ce na zo a manna baiko. Murna idan na fara ba za na so na daina, kowanne yayi cuta guna babu barna. In ki zo gurina ba za na barki rana, dan Allah tausaya ni ma karki sani rana. Domin akan kini yau na zamo makaho, waɗansa har kira na masu ke maloho. Da san kini a zuciya min da shi ya toho, ki zo sarauniya ki zo mu je taho. Martaba gare ki tamkar 'ya'yan sarauta, ana kira na Abdul wonderful sarauniyata. In ki zo gurina zan baki zuciyata, kira nake taho ruhi na sahibata. Tsari na zuciya ke na ba sarauniya, farar wata guda mai haska zuciya. Kira kamar halittar 'yan ƙasar Saudiya, lallai kyawunki ya zarce matan Najeriya. Zo ki tausaya min ki tausaya wa raina, ni ina ta roƙo don kar ki bar ni rana. Ki ban fure da hannunki na so da ƙauna, Asiya ki kullo hasken idanuwana. Na bincika a Zazzau banga kamar ki ba, bacin idanuwana ba za na ganki ba. Har na ce ina son ki zama uwar 'ya'yana ba, dan Allah shimfiɗa min shimfiɗa na ja ba. Ko na samu na huta ma na ɗanyi bacci, in na tashi baccin ki kawo min mafici. Kar ki bar ruwan sha wanda zai yi min ɗaci, kalamanki ne nake ƙauna ki min furci. Ko fure na lambu sun san ina yabanki, in a tara matan Kano ba kamar ki. Kullum idan na farka bacci ido hotonki, farin ciki nake idan na ganna gaki. ABJ on the beat.